Sarauniya TV, tashar al'umma. Karka yi gudun masoyi in har ya baka yarda, raina da zuciya duk ya so na baki kyauta. Karka yi gudun masoyi in har ya baka yarda, raina da zuciya duk ya so na baka kyauta. In mai bara ya damu amsar kiransa maula, amsar kiransa maula. Duk wanda so ya cafka baya guje wa shela, baya guje wa shela. Ke zuciya ta karba harshe ya kama talla, harshe ya kama talla. Zoben zuma na kurba ido ya daina kwalla, ido ya daina kwalla. Amsar ki ce ta gulla, ba a gudun masoyi. Me zuciya ta kulla karki rukun shi furta. Karka yi gudun masoyi in har ya baka yarda, raina da zuciya duk yau su na baka kyauta. Komai kasa tunani sai ka yi gamo da dace, su fassarar shi rauni mai sa a yau kamance. Yau nawa zai daga ni dan gashi ya kasance, dacen ina ta zargin zai sani in kuyance. Kara ya zama itace, sokar abi murance, zo mi haɗin zumunta. Sokar abi murance, zo mi haɗin zumunta. Rikeni, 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 To. rikeni, rikeni. yawa. Yau kin dace kin yau sa'an jigo ɗaya, hujja ɗai ce fannin riko ai gaskiya. Ina bace ki mintini ke ce ɗaya, ke ta wace ina faɗi ba tankiya, ko zuciya ki ɗai take son ambata. Ni ma hakan shi ne nufi min yi shakuwa, sunan karayya mun kwafi min yi karbuwa, har zuciya da kai ta ce ta yi gamsuwa, farin cikin da na da kai zan yi rayuwa, kai na kira ka je na bar dubin wata. Halin mutum kwaza ne samun kimar ta bace, Tun baya na ya aune da kai mu kai kamance, mai ɓoye san masoyi shi za a yi wa kwace. dama ina ta roko yau gashi ta kasance. Mun yarda mun amince, So martabar masoya sai mi rukun shi bauta. Sarauniya TV, tashar al'umma.